shehun Allah. Ku sallama musu yayan kura manya da yara. Haka yake Umar. Wannan gaskiya ne babu wai hawa. Sannan ku dai masoya, sannan ku dai masoya. Masaniya an ta da daure, an taba ku an ta da daure. Da masu agaya yan kura taure ne wai. Masu zuciya na tsoron Allah, masu yalan mutum burku. Nan ma ba a basa ba ba. Wannan gaskiya ne masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Wannan gaskiya ne. Kowa ya shaida babba da yaro. Ni Umar na ta zan waƙe ka mai gida. Kwamishina ina yaba kana da dubin masoya. Ya har zuwa ga yara. Ya Allah ina ta roƙo don girman annabin ka kare mu mai gida na shehuna Allah ina yaba. Jama'a mutu da sai albanin mawaƙi. Mai murya suwet kamar ana shafa bayan tasa. Sama da ikon Allah Umar. Kura ina yabawa a kaf cikin ƙasata na san ba za a samu yabo ba. Babu wanda bai san ka ba. Da zabo ina ma da kere malamai gida ne ga kowa. Wani Allah ka yi mai kaman gida da mu. Ai ba wai kai kadai ba, kuma kan mu hana rabar shehu na Allah ai ya ba mu. Dan arziki irin albarka sama da ikon Allah. Yana da baiwa yan garin su suna da baiwa. Kwarai ma kuwa. Yaran su suna da baiwa. Wannan haka yake. Matan su suna da baiwa. Tsofaffin su suna da baiwa. Ai ka fata na matan ba muke da baiwa. Kwarai ma kuwa. Baiwa kwarai ma kuwa. Masu dabara Allah ya haskaka ku sannan ku yan gari. Dr. Umar aida ne gurin kaura. A garin kowa malam masu kyan halin mutan barko. Kai sannan ka ofisa Alhaji sanni ina yaba. Kai sannan ka kalifa na kai ma sanni ina yaba. Sannan ka ina yabawa. Ya wala babban direba sannu kai ma sanni ina yaba. Sannan ka ina yabawa. Hajiya Saudatu sannu matar oga muna yaba. Jinjina muke gare ki halayyar ki muna yaba. Wannan gaskiya ne muna matukar miki godiya Hajiya. An sai bada miki albarka Hajiya. Yawa. Wannan gaskiya ne uwar kowa. Halayya ki san babu abin yarwa a cikin ta ko kankani. Ina yaba gunshe wani Allah garzo. Ni Umar ina yaba ya Allah ya karo. Allah ya karo. Allah ya karo. Allah ya karo. Yawa. To an sabar bada muku albarka. Malamai maka da annabawa muna godiya. Yawa.